Aradu Allah riga ta ɗau zafi. Shi yasa na ga tun da su Jangwado na Kande ya tafi birni har yanzu bai dawo ba. Kai, ni ma sai na tafi birnin nan, na gaji da ƙauyen nan. Sai na tafi birnin nan na je na samu su Jangwado na Kande, na ga me suke aikatawa a cikin birni. Ko ni ma zan ɗan samu aiki yanke ragewa, amma kullum kiwo ga kona garin kwaki ba na samu. Birni kafin in shiga shi sai na kai kusan shekara. Gaskiya yanzu birni na tattara tafi. Bara maka ga ba wanda zan gaya wa a cikin gida, kawai wucewa zan yi daga nan. Kai, to in banda ni ma gora ne, na shigo birni ba wanda na sani in banda Jangwado na Kande. Kai, ina ga tsaya zan yi in ta tambayan mutanen da ke cikin garin nan har sai na samu Jangwado na Kande. Amma idan ba haka ba wahala zan sha. Sai tafiya nake, amma yanzu haka ne ma kaina ban san inda zan je ba. Kai, Jangwado na Kande, yanzu a ina zan same ka Jangwado? Ka ni ma na shigo birnin nan, ai kana ji ma daga shigowa ta na san birnin ga ya fi riga. Kai, na samu wajen zama. Ka gani da riga yanzu sai dai a lahira, amma ni in koma riga ba dai ni ba. Kai, wani abun ma sai na samu Jangwado na Kande akwai burai ba. Ina samun Jangwado na Kande akwai burai ba. Kai, ya samu zan haɗe Jangwado na Kande ne. Yansu tun daga wani can mai shago, bara in yi sauri in je in tambaye shi inda zan samu Jangwado na Kande. Lallai arziki na ya zo. Lallai yau zan yi gamo da Lailatul Qadari. Assalamu alaikum, Malam mai kanti. Da Allah ina tambaya, wai da Allah a ina zan samu Jangwado na Kande? To, Malam Falata ne? Wane ne kuma Jangwado na Kande? Kuma ce maka aka yi a cikin kasuwan ne yake? To, gaskiya ni dai ban san wani mai suna Jangwado na Kande ba. Ko za ka iya gaya min wane ne shi? To, shi ne Jangwado na Kande ya kasance wani mutum ne tun muna yara ya gudu ya taho birni. To, ni ma shi ne na taho birni na zo ina neman sa. Jangwado na Kande na kai nema. Da Allah in ka san inda yake, da Allah ka gaya min je in same shi. Ishe ka ba. Kai da tun kuna yara mutum ya taho birni, kai ka san girman birni kuwa? Kai ka san girman gashuwa? Tun kuna yara ku rabu da shi daga riga, ka zo ka ce za ka same shi a birni, kuma ka rasa ma inda za ka zo ka same ya kofar hagona saboda kare na hankali. To kai maza ka ɗeba yan tsumo karanta kaman ka bar kofar shagona tun kafin kirawo DSP Habu Sarki ya zo ya naɗe min kai. Don Allah mu gida ka yi haƙuri, yanzu nan zan tattara in bar kofar shagonka, ba sai ka kai mu ga 'yan sanda ba. Lallai mutanen birni ba su da mutunci. Hausawa nan da kake da ba su da mutunci. Kwatancen da za su yi wa mutum ya je ya samu Jangwado na Kande shi ne ba za su min ba. Ina gama baƙin ciki suke da ni, saboda kar in je in samu Jangwado na Kande. Na san ko yanzu haka ma ina ga yayi kuɗi. Kai, gaskiya Jangwado ka sani a bala'i. In ban da kwaɗayi ma irin nawa in taso daga ruga ina cikin na in zo wani neman Jangwado na Kande. Ka duba fukon da na je daga tambaya, Hausawa babu mushinci. Daga tambaya wai ya ce zai haɗa ni da 'yan sanda. Lallai Jangwado ka sani a masifa da bala'i. Ayo!